So alhamdulillah, wato ni ina ganin a ƙungiyar Kwadago da wannan yajin aikin da suka yi da zanga-zangar liman da suka yi da yin shi da rashin yin shi ma ya fi amfani. Ni a waje na auna ra'ayin ba su yi daidai ba, saboda in kin duba a baya cewa ƙungiyar Kwadago sun sha yin waɗannan zanga-zangar domin a samu nasara akan abin da aka sa gaba ake nema. Da zaran sun yi ɗaya biyu an ba su haɗin kai sai kuma su janye. So ko wannan ya zanga-zangar da yajin aikin sun ce su yi shi na kwana biyu ne, amma sun yi zanga-zanga na kwana ɗaya sun janye. An tambayi wani wakilin ƙungiyar Kwadago me yasa suka janye, yau ba za su ci gaba ba. Amsan da yake badawa sai yana cewa wai ai saƙon da suka bada a jiya ma ya isa ya wadatar. To a irin waɗannan dalilan da hujjoji da suke badawa shi yasa talakawan Najeriya suka dawo daga rakiyar su, masu hankali masu nazar wanda suke nazarin al'amuran yau da kullum suke dawowa daga rakiyar suke ganin cewa yin waɗannan abubuwan da suke yi ko zanga-zanga da suke yi ba samun goyon baya a biya da wani amfani saboda irin waɗannan hujjojin. In kin lura da kyau dukkan yanda suka gudanar da zanga-zangan dajin aikin bai samu tagomashi ba, bai samu goyon baya ba, saboda irin halayen da suke yi suna jefa siyasa a cikin al'amuran su, ba suna yi domin ma ma'aikatan bane kawai. Idan suna yi domin ma'aikatan ne, ai akwai abubuwan da aka kulla da gwamnati da ƙungiyar Kwadago sama da shekara biyu, shekara uku, shekara ɗaya watanni, gwamnati ta kasa cikawa, kuma ƙungiyar Kwadago ta kasa jurewa ta tukufa wajen nemo wa ma'aikatan Najeriya haƙoƙinsu. To waɗanda ba su nemo waɗanda suke karewa ba haƙoƙinsu, ta yaya ne za su iya nemo matalakan Najeriya haƙin shi? Ni ina ganin kawai talakan Najeriya in zai tashi ya nemi haƙin shi, ya nemi haƙin shi. Akwai yanda doka ta sahale matalakan Najeriya yanda zai bi ya nemi haƙin shi, domin ai shi ake mulki, shi ba aljani ba ne, mutum ne ɗan adam. Amfanin mulkin dimokuraɗiyyan kenan, me ne ka zaɓa? Ku kuka zaɓi waɗannan gwamnati da kanku. To kuma idan gwamnatin ba ta muku daidai domin ku take mulki, kuma kun zaɓe ta ne saboda ta bauta muku, ta yi muku hidima, ta yi muku abin da yake daidai. To idan ba ta muku abin da yake daidai, ba ta muku hidima, akwai yanda tsarin doka ya tanadar muku yanda za ku muku hukunta wannan gwamnati. Na salon ku dawo da 'yan majalisunku ku takura musu in ba sa muku daidai. Na salon gwamnanku shi ma ku takura 'yan majalisun jihohi ku ce sai sun tsige shi in ba sa muku daidai. Idan 'yan majalisun jihohi ba su tsige gwamnanku ba, ku bi hanyar doka ku dawo da su, ku canza wani wanda za su je su tsawata ma wannan gwamnan. Idan ko ba haka ba, sai ku yi haƙuri, in Allah ya kai musu ga gama tenuwansu, ku yi musu hukunci ta hanyar zaɓe. In din makan ba zai yiwu ba, a akwai ɓangarorin zanga-zanga ta hanyar limana, ku fito ku nuna ba kwa son wannan gwamnati, ba kwa son kaza, su sauka kawai. Amma in kuka biya ma ƙungiyar Kwadago, to insha Allah sai ta kai kurami ta dawo ta rufe su, je kuma suna shan shayin su. Akwai wani bidiyo wanda aka taɓa zuwa aka samu, wallahi shugabannin ƙungiyar Kwadago da ministan Kwadago kawai hira ake, ana dariya, ana shan hannu, kawai ana jin daɗi kawai. Mu kuma nan ana nan ana gwarkan mu a matsayin mu na talakawa, muna ganin ƙungiyar Kwadago ba su iya nemo ma talakan Najeriya haƙi ba, tunda sun kasa nemo ma ma'aikatan da suke tattare da su wanda suke kare haƙin su. An kafa su domin su kare wannan haƙoƙin ma'aikatan ne, sun kasa kare wannan haƙin nasu. So ni kuma shawaran da nake ba gwamnati in na je ɗayan ɓangaren, a domin a samu sauƙin rayuwa, gwamnati duk yanda za a samu sauƙin rayuwa sun sani abin da yake faruwa. Lokacin da gwamnati ta janye tallafi akan man fetur, ya kamata gwamnati ta duba kuma ta natsu. Tunda ta janye tallafi akan man fetur, to komai zai tashi. Sai ta duba haraji wanda ake sa ma kamfanoni, sai ta duba harajin kayayyakin da aka yadda a shigo da su waɗanda za a amfani da su a Najeriya. Gwamnati in ta duba wannan harajin, sai ta rarrage su, sai ta tabbatar da cewa kamfanonin su ma sun rage farashin kayayyakinsu waɗanda suke sarrafa su a Najeriya, waɗanda kuma ake shigowa da su, su ma su tabbatar da cewa an rage harajin wannan. To lallai in aka yi wannan, talaka sai ya samu sauƙin rayuwa. To amma kawai ana cin wannan, aka ƙara haraji ga kamfanoni, aka janye tallafin man fetur, sa'annan kuma bugu kuma da ƙari, kawai aka saki dala wai ta nemo ma kanta mutunci, wai naira ta nemo ma kanta mutunci da akan dala. Ta yaya za ta nemo ma kanta mutunci akan dala? Bayan shugabannin ƙasan, bayan shugabannin bankin Najeriya, CBN, babban bankin Najeriya, su ne suke ba da canjin, sa'annan kuma suna ba ƴaƴan abokansu ne da ƴaƴan uwansu dalan akan farashi kaza, su kuma su azurtar da kansu a cikin dare ɗaya, su kuma sa'annan kuma talakan Najeriya na dogare shi.
ta yaya dalar Najeriya zai dawo, gwamnati ta dawo kan dala, ta dinga ba ƴan canji dala, kuma ta sa musu doka, ai samu a shawo harhawan farashin dala din nan, tunda akasarin abubuwan man fetur din da dala.